manzo Allah ya tabbata a hadisin sayyidina Abdullah bin Umar, manzo Allah wata rana ya tashi yayi sallah, da ya tashi yayi sallah ya ce Allahu akbar, sun ga rana ta yi kusufi. To da yake ka san annabi ya san Allah, Allah bun tsoro, Allah bun tsoro. Manzo Allah sai tashi yana sallah, da yayi sallah ya gama yayi addu'a sai fara alam ta'idni alla tu'azzibahum wa ana fihim. Allah ba kamun alƙawarin ba za ka azabtar da al'umma na ba matukar ina cikin su. Alam ta'idni alla tu'azzibahum wa nahnu nastaghfiruk. Allah ba kai kace ba za ka azabtar da mu ba matukar muna yin istighfari. Manzo Allah ya ce sai ga rana ta yayi, da rana ta yayi manzo Allah ya ce kawai uridat alayyal janna, sai naga an bujiro min da aljanna. Manzo Allah ya ce sai ga aljanna ina gani kaman zan iya sa hannu in tsinko ƴaƴan itatuwan ta in baku. Yace da na ga dama zan sa hannu in tsinko ƴaƴan itatuwan aljanna in baku. Manzo Allah ya ce uridat alayyan naru, haka kuma aka ƙara bujiro min da wutan jahannama. Manzo Allah ya ce ga tanan tana ci balbal hatta attaqiha, har ina yin baya haka